Ga uwar ɗana ta farin ciki. Muna ta murna. Muna ta murna da farin ciki. Murna da farin ciki. Albarka Allah shi ba da zaman lafiya. Allah shi ba da zuri'a ɗayyaba. Mun gode ma Allah. Ha Allah abin godiya. Allah shi bara min na ɗana Abu haka da na Ali da sauran dangi duka da auta na yi su Wallahi ke bayan su ba bayan su a tare lalle kamar inda akwai rai da an gare ga laka ba a komi tare doshi komi doshi. Taimaka maka ango Allah shi ba da sa'a. Allah shi ba da zaman lafiya. Ya Allah. Kima ba baro ke son yi bai. Kai sun yi Allah ya nuha Allah ya sa matar shi ta Allah ya ba su zaman lahiya da zuri'a ɗaya ba Jawahi da mene da farin cikin ki ango ki gani mama in yayi video sai shi tura miki shi magana na ji daɗi da babana tantanki na yi Masha Allah. Masha Allah. sai haka nan kai haka masha Allah sai ka ji daɗi da tantanki ki har musafa ta Allah shi bari Allah shi haɗa hankulan su da ita da uwar gidanta ita da uwar gidanta Allah ya haɗa hankulan su Allah ya sa shi ba su abin da zai cishe su alaliye shi ke iyali ne Allah shi ba shi kuma abin da za shi gina gida ne su tare ciki cikin shi ba mu rayuwa an ta tashi ai abana muka kaba da saboda Allah. Ai ba abu na izo muku ku doka da Maryama da Abu da Shigo, wacce shigo, har da ne shi. ya ta shi taho.